wannan shine abin da zan yi rafar da shi. Na yanko yadi ɗaya daga jikin atamfan, na ninka shi ninki 4. Nan daga sama zan saka inci 7, sannan nan ma zan saka inci 7, sai ƙarshen nan shi ma inci 7, sannan sai na ja na shata alama kamar haka. Wannan shine saman rafin kenan. Sai kuma kasan shi ma zan saka inci 11. Daga nan tsakiya shi ma zan saka inci 11, sai ƙarshen nan inci 11, sai na alama sai na ja shi. Wannan shine ƙasar rafa kamar yadda ake gani, inci 11 11 sai kuma 7 7 7. Wannan shine rafar riga. Gashi zan ja shi, zan shata shi kamar haka. Sai na sa almakashi na yanke shi. Amma nan saman da yanke sa inci 7, idan misali ana son tattara da yawa akwai buƙatar a ƙara shi daga 7 ɗin ya dawo 8 ko 7 da rabi. Adadin girman da aka sa na inci shine adadin tattarar da za a iya yi wa rigar. Gashi na yanka ƙasan shi ma, na cire saman na kuma cire ƙasan yanzu. Wannan shine rafar mu, ga kuma yanda take. Wannan shine rafar rigar mu. Yanzu kuma za mu tafi mu ga yanayin yanda ake yanka hannu, shi ma za mu yanka shi a yanzu. Mun gode sosai.